da ke mun yi tarayya junan mu so ba mu jayayya. Na yi gamo can cikin raina sila ta so na zan kamar bawa idan da so ba a kin juna rashin ki ne zai sa na zamgawa raina na kwantar ya zan fahimtar ƙauna na zartar buɗe da sauri zuciyar ke in shigewa. Kin mamaye dukkanin raina da ni da ke ba mu kin juna. In na tuno ba ki gefe na sai in ji kunci na ta damuna. Sutura na shiryar yau zan bi hanyar ki bani damar zuwa gurin ki kin je mai sona. So ne a zuci yayi mamaya na kasa barci domin masoyiya kimin halarci karki juyan baya yar gida ta mutunci. Na san ki da tarbiya in zana takaice kwai kyawun halayya me zan yi da rance in dai da masoyiya ni ban da mafarki sai na in aure ki zan biya sadaki in zan mijinki ke ko amaryana.